الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bayan haka a yau ranar 10 ga watan tara watan Ramadan shekara ta 1447 hijira wacce ta yi daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2026. ne mana barka da saduwa a wannan darasi da sanarwa dangane da shi ta gabata mai taken alaƙar tauhidi da aƙida da manhajin salafiyya, tunatarwa ga Malam Jamilu Dutsen Tanshi da abokansa. Ko shakka babu a 'yan kwanakin nan da kwanakin da suka gabata wata dambarwa ta taso tsakanin Malam Jamilu Dutsen Tanshi tare da abokansa. Wanda wannan dambarwa ta karaɗa wurare masu yawa sosai da sosai, kuma ta jawo hankalin mutane masu yawa ta yadda suka yi tsokaci kala-kala. Saboda haka wannan dambarwa mai jawowa nazarin wanda yake kusa da ita ne idan yana da abin faɗa, ko kuma wanda yake nesa da ita idan yana da abin faɗa. Amma in ba haka ba, barinta ta wuce kamar yadda ya zo, to ko shakka babu akwai alkhairi mai girma sosai da sosai. Sanannen al'amari ne cewa fahimtar addini al'amari ne wanda yake da matuƙar daraja, yake da ƙima. Bal duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe masa fahimtar addininsa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya nuface shi da babban alheri, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuface shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. A matsayin gabatarwa ga wannan darasi, babu laifi mu duba takaitaccen tsokaci ga wannan hadisi. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuface shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Ko shakka babu wannan yana nuni akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai san abin da ya ga dama ne a lokacin da ya ga dama, kuma ga wanda ya ga dama. Daga cikin abubuwan da yake so wa bayinsa, ko ya so wa wasu sashi na bayinsa, ya nuface su da shi akwai fahimtar addini. Saboda haka fahimtar addini ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramar daraja ba ce a rayuwa, sannan kuma ba ƙaramar ɗaukaka ba ce a cikinta. Shi yasa wannan hadisi a taƙaice yana nuni zuwa ga wasu abubuwa masu yawa, wanda aƙalla ba su gaza abubuwa guda 5 ko zuwa guda 6 ba. Abu na farko, wannan hadisi yana nuni akan falala ta fahimtar addini. Falala ta fahimtar addini. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda Allah ya nuface shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kaga nufatar Allah ga bawansa wajen dangane da fahimtar addininsa, ko shakka babu abu ne mai falala, abu ne wanda yake da kima. Abu na biyu, wannan hadisi ya kunshi hujjar dole nassosin shari'a a fahimce su a yadda suke, a fahimce su a bisa manufarsu. Shi yasa aka rawaito daga Imam Shafi'i
yana cewa amantu billahi wa bima jaa anillah ala muradillah wa amantu bi rasulillah wa bima jaa rasulillah ala muradi rasulillah. Na imani da Allah da abin da ya zo ga wajen Allah a bisa manufa ta Allah. Na imani da manzan Allah da abin da ya zo daga wajen manzan Allah a bisa manufa wato ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko shakka babu abin da ya zo daga wajen Allah shine alqur'ani, abin da ya zo daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine hadisi. Gaba ɗaya biyun wahayi ne, gaba ɗaya biyun wahayi ne kuma su ne dalili. Idan aka ce su ne dalili, su ne wanda mai shar'antawa wato ya shar'anta a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da su a mataki na farko ba tare da jayayya ba, ba tare da wata husuma ba. Sai sauran dalilan da suke rataye da su kaman al-ijma, kaman al-qiyas, waɗanda su da ake cewa al-adillatul muttafaqu alaiha, wato dalilan da aka yi ittifaki wato a kansu wajen ciratowa hukunci na shari'a. To a takaice a mataki na biyu mun fahimci wato hujja ko wajabcin fahimtar dalilan shari'a a yadda suka zo, ba kaɗai haddace su ba. Kenan kaɗai haddace dalilan shari'a kaɗai baya gamsarwa ba tare da fahimtar su ba. Kenan a mataki na farko wato fahimtar dalilan shari'a ɗori ne ko ƙari ne akan haddace su. Sannan abu na uku da za mu fahimta daga cikin wannan hadisi ɗin wato tabbatar ko kuma samuwar halaccin ƙwarewa a wani fanni wato na ilimi. Kun gani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ya nuface shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kaga kenan ashe fahimtar addini ko fiqhu a cikin addini wani fanni ne na musamman, fanni ne mai zaman kansa. Mutum ya ƙware a cikinsa, ya dage a cikinsa har Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi akai. Kaga kamar fita ce ko kuma ka ce wato wata siffa ce ta musamman ko kuma wata keɓancewa ce ta musamman. Kenan dai a nan mun sami halaccin ƙwarewa a wani fanni wato daga cikin fannuka wato na ilimi. Sannan wato abu na akwai abin da ambatansa a wannan gurbin wato zai amfanar. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda At-Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da kuma wato Imam al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Shu'abul Iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ilmu bit-ta'allum wal fiqhu bit-tafaqquh. Iyaka ilimi ana samun sa ne ta hanyar koyo, fiqhu ana samun sa ne wato ta hanyar wato kokarin fahimta. Ilimi ana samun sa ne ta hanyar koyo, ta hanyar sauraron malamai. Hanya ta farko kenan ta ilimi, sauraron malamai. Hanya ta biyu karatu. Hanya ta uku tishi a tsakanin mudarasa kenan, tishi tsakanin abokan karatu ko kuma tishi tsakanin ɗalibi da malami ko tishi tsakanin malami da malami ko kuma maimaici at-takrar wal muraja'a. Wato ɗalibi ya zo ya ta maimaita abin da ya karanta daga wajen malami ko malami ya dinka maimaita abin da ya sani na ilimi. Kun ga wannan al-ilmu bit-ta'allum kenan. Abu na biyu shine al-fiqhu bit-tafaqquh. Wato ana samun fahimtar addini ne a yayin kazar-kazar din neman fahimtar addini. Wannan kuma fahimtar addini kuma tana samuwa ne akalla ta hanyoyi guda uku. Fahimtar nassoshin shari'a, fahimta ingantacciya ba gurguwar fahimta ba. Abu na biyu kuma duba maganganun malamai da komawa zuwa ga malamai wajen fahimtar maganganunsu. Sannan abu na uku a gurguje wato shine ƙoƙarin horas da kai wajen cirato hukunce-hukuncen shari'a daga nassosin shari'a. Kun ga wannan gurbi din ko shakka babu, kun ga hanyar da ake samun ilimi kenan
kuma ga hanyar da ake samun fiqhu kenan wato a cikin me a cikin wato addinin musulunci. A dai takeice yan uwa ko shakka babu shine wannan zai kai mu zuwa ga me zai kai mu zuwa ga wato abu na gaba wanda yake da alaka wato da wannan cewa shi kansa fahimtar addinin da ko karantar addinin da fahimtar addinin shi yasa ma aka ce me alfiqhu. Wannan menene shi kansa fiqhun da ake magana yanzu a nan wato a kansa innamal fiqhu bit tafaqquh din nan, wannan fiqhun ya game addini gaba daya. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuface shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Wannan cikin hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim kenan, sai hadisin da yake cikin Mu'jamul Kabir na At-Tabarani da kuma hadisin da yake cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi na innamal ilmu bit-ta'allum wal fiqhu bit-tafaqquh. Anan at-tafaqquh din shine kokarin sanin fiqhu. To menene fiqhu? A mafirin jihar maganan malamai ma'anar fiqhu ta game dukkan addini gaba daya. Fiqhu ya game aqida, fiqhu ya game ibada, fiqhu ya game mu'amala, fiqhu ya game suluki, fiqhu ya game suluki, kuma fiqhu ya game wato manufa ta shari'a, maqasidu shari'a. Duka wannan wato fiqhu ya game. Shi yasa ma imamu Abu Hanifa littafinsa na aqida a mafi rinjayar maganan malamai wato ya kira shi da al-fiqhul akbar, babban fiqhu. Al-fiqhul akbar, babban fiqhu. Wato ya kira littafinsa da al-fiqhul akbar ne, babban fiqhu, dan saboda ya kunshi bayanai akan tushe na addinin musulunci, wato ya kunshi bayanai akan abin da ya shafi tauhidi da aqidar musulunci. Mun gane ko? Kenan tunda an samu al-fiqhul akbar wanda shine fiqhul li'tiqad, shine to da a samu al-fiqhul asgar wanda shine fiqhul ahkam, wato karamin fiqhu shine fiqhun hukunce wato fiqhun hukunce. A dai takaice na farko al-fiqhul akbar yana da alaka da usuluddin, tushe na addini, sannan shi kuma al-fiqhul ahkam yana da alaka da sauran al-furu' wato rassa wato na addini. A dai takaice yan uwa ko shakka babu wannan hadisi na Bukhari da Muslim, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuface shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Yana daga cikin abin da zamu iya ciratowa wato a cikinsa. Abu na biyar shine lallai fiqhu, fahimtar addini haske ne na Allah subhanahu wata'ala da yake wato albarkar da yake sanya da yake albarkar wato da yake nufatar bayansa da shi. Wani haske ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake sanya yake yin sa ga bayinsa, ba dukkan bayi ba kenan. Ba wai kadai wato kwazo, ba wai kadai kwanya, ko kuma ba wai kadai zuzuru, ba wai kadai basira bace, akwai datarwa ta ubangiji a ciki. Abu na shida wanda zamu fahimta daga cikin wannan hadisi shine lallai yabo yana nuni akan shar'ancin abin da aka yaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuface shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kun ga anan Allah subhanahu wata'ala ya yabi fahimtar addini, ya yabi kokarin wato fahimtar addini. Kun ga kenan a wannan a takaice za mu ga akwai zaburarwa wajen wato neman ilimi na shari'a. Za mu ga akwai wato faɗakarwa na cewa yawan ibadar mutum ba ita za ta ruɗi mutum ba, yawan haddar mutum ga ilimi ba ita ce a bar ruɗuwa ga mutum, wato ba ita bace da za ta sa a ruɗu da mutum. Ya mece ce alaƙarsa da aiki idan ka kwatanta wato da mece ce alaƙarsa da ilimi idan ka kwatanta shi da yawan ibada, mece ce alaƙarsa da fahimta idan ka kwatanta shi da tarin iliminsa ko haddarsa. Sannan abu na biyar za mu ga cewa lallai wato akwai falala wajen komawa wajen ma'abota ilimi domin fahimtar addini. To a takaice ko shakka babu wannan ita ce takaitacciyar gabatarwa dangane da wannan darasi din.
Wannan ita ce takaitacciyar gabatarwa, domin a galibi duk dambarwar da take tasowa da duk rigingimun da suke tasowa za ka samu akwai ƙarancin fahimtar addini, ko in ce galibin abin da yake haifar da su akwai ƙarancin fahimtar addini. To saboda haka inda wancan zai kokari ya ga ya fahimci addini, ya koyi ilimi, ya yi kokarin fahimtarsa, to insha Allah za ka samu rigimar za ta karanta, sannan wato kan mutane zai haɗu, sannan za a samu zaman lafiya, sannan da a samu wato girmama juna. To anan wannan shine zai kai mu bangare na biyu, wanda shine mafi faɗi ko mafi girma a wannan muhadara, shine alaƙar tauhidi da aƙida da kuma manhajin salafiya. Ko shakka babu alaƙa take tsakanin tauhidi da aƙida da manhajin salafiya alaƙa ce ta cika, wato alaƙa ce ta sashi kan cika sashi, ta yadda idan aka rasa sashi to lallai hakan ya bayi zuwa ga rasa sashi. Alaƙa ce ta gogayya da taimakon juna da ƙarfafa juna da kuma kasancewa a dunkule a tare, ta yadda matsala a cikin guda ɗaya tana iya kaiwa zuwa ga 'yar uwarta. Wato matsala a cikin guda ɗaya yana iya kaiwa zuwa ga ɗan uwansa, wato ita wannan matsala tana iya kaiwa zuwa ga 'yar uwarta, wato a cikin wancan bangare din. Saboda haka alaka take tsakanin tauhidi da aqida da wannan da manhajin salafiya, alaka ce ta cika, alaka ce ta gogayya, ta yanda duk lokacin da aka ce ɗaya ya rabu da ɗaya to za ka samu rauni, za ka samu giɓi. Amma matuƙar sashi yana tare da sashi, za ka samu ƙarfi, za ka samu aminci. Wannan haka lamarin yake a wajen ma'abuta suna da haɗin kai, a wajen ahlus sunna wal jama'a ana ƙirga tauhidi a matsayin tushe na aƙida. Ita kuma aƙida ita ce kuri na addini gaba ɗayansa, shi kuma manhaji shine kayan aikin fahimtar tauhidin da aƙidar da kuma sanin salon aiwatar da su. Kun ga kenan a wannan gurbi ɗin, kun ga alaƙa da take tsakaninsu alaƙa ce mai ƙarfi, alaƙa ce mai ƙwari, ta yadda raba ɗaya da ɗaya ko shakka babu matsala ce mai girma. Saboda haka ba laifi mu ɗan rarraba su a takaice. Mece ce alaƙar tauhidi da aƙida? Alaƙar tauhidi da aƙida alaƙar cewa shi tauhidi shine tushen aƙidar musulunci, balma shine mafi girman batu da aƙidar musulunci take tattaunawa, kuma shine na farko, saboda yana da alaƙa da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala cikin ubangijintakarsa, yana da alaƙa da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala cikin cikin ubangijintakarsa, cikin cancantarsa da bautawar bayinsa, sannan kuma yana da alaƙa da haƙƙin, wato yana da alaƙa da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala wajen kaɗaita da sunayensa mafiya kyawu da siffofinsa ɗaukaka. Saboda haka ita aƙida ta ƙunshi imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, imani da wanzanin da Allah ya turo, imani da ranar ƙarshe, imani da ƙaddara da sauransu. Shi yasa a galibi malaman aƙida idan suka zo bayani akan aƙida ta ahlus sunna wal jama'a, zaka samu suke gabatar da aqidatu tauhid, aƙida ta tauhidi a karan farko, a mataki na farko, domin ita ce tushe. Zaka ga suna cewa a farko muna imani da Allah da manzanninsa, da muna imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, muna imani, sai sun jero rukunin imani gaba ɗaya a mataki na farko.
saboda haka wannan shine abin da galibin malaman aqida suke yi. Saboda haka lalle dai tauhidi dai shine tushen aqidar musulunci, shine tauhidi shine tushen aqidar musulunci, saboda abin da yake da alaka da shi na haƙƙin Allah da a cikin ubangijintakarsa da cancantarsa da bautawar bayansa da kuma keɓantarsa da wasu suna mafiya kyawu da sifofinsa ɗaukaka. Saboda haka lallai mafi girman tushe shine kaɗaita Allah tauhidi, da shine annabawan Allah gaba ɗaya suka fara da'awarsu. Allah subhanahu wataala ta i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabawan nan idan suka zo farkon abin da suke farawa, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa koma bayansa. Saboda haka dukkan tauhidi aqida ce, amma ba kowane batu bane na aqida tauhidi. Da wannan ne shi yasa zaka ga akwai wasu ma mas'aloli ne ko batutuwa ne na fiqh wanda malaman musulunci suka sanya shi a cikin littattafan aqida domin su bambance ma'abota sunna da haɗin kai daga sauran mushrikai ko daga sauran 'yan bid'a da san zuciya. Batutuwan nan suna nan da yawa, kamar batun shafa akan khuffi, mun gane ko, da sauran batutuwa wanda hasali ko asali batutuwa ne na fiqh, amma saboda riƙon 'yan bid'a da son zuciya da saba wasu ga ma'abota sunna akai, wanda wannan sabawar har ta zama aqida gare su, sai ahlu sunna wal jama'a su ma wajen saba musu akan wannan batu na fiqhu ko kuma na ibada ya zama asali a wajen su, ko ya zama aqida a wajen su. Saboda haka yan uwa, aqida ta fi gamewa sama da tauhidi, domin aqida ta kunshi tauhidin da sauran abubuwan da suke da alaka da tauhidi, ko sauran abubuwan da suke da alaka da tauhidi na tushe na imani. Mun gane ko? Saboda haka shi yasa aqida ta zama wato mafi girman kuri na addini, domin tauhidi yana yawo a cikin ta da sauran abubuwan da suke da alaka da tushe na imani. Wannan shine dan takaitaccen bayani dangane da wato bambancin da yake tsakanin aqida da kuma wato, ko kuma alaka da take tsakanin aqida da kuma tauhidi. Sai alaka take tsakanin wato tauhidi, take alaka tsakanin tauhidi da manhajin salaf. Shi dai manhajin salaf ko manhajin salafiya gaba ɗayansa mafi girman abin da ya tsayo a kansa, mafi girman abin da yake kira zuwa kansa shine tabbatar da kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, tabbatar da kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta da kuma cancantarsa ga haka. Saboda haka a wannan gurbi din ko shakka babu manhajin salafiya na hakika tsayayye ne wajen wato manhajin salafiya tsayayye ne wajen kiran mutane zuwa kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, tabbatar da tauhidi a ilmance, a aikace, a kirayance, wato wajen da'awa. Saboda haka a wannan gurbi din ko shakka babu manhajin salafiya kun ji alaƙarsa kenan da tauhidi. Duk wani wanda yake wato salafi na hakika, to zaka samu a mataki na farko a matsayinsa wanda yake da'awa ta annabta, yana ba da ɓangaren tauhidi wa girmamawa, yana girmama shi, yana ba shi kulawa, yana martaba shi, sabanin wanda kake ga sabanin waɗanda suke kan wato manhajin da suka ko manahij da suka saba da manhajin salafiya ko manhajin annabta, cikin waɗanda wato zaka ga kamar misali cikin wato wanda suke kan tafarki na ikhwan, zaka ga galibin su damu da wato kira zuwa kan tauhidi ba, bal ma suna ganin cewa kira zuwa kan tauhidi yana raba kan mutane. Kira zuwa kan tauhidi yana raba kan mutane, musamman tafarki na ikhwan, tafarki na tabligh, su ma suna ganin wato kira zuwa ga tauhidi yana raba kan mutane. Bal su a wajen su sai an zo an haɗu tukun in za a bayyana tauhidi a bayyana tauhidi. To lallai ilalla ba wannan shine wannan ba shi bane tafarkin annabta, ba shi bane tafarkin annabawa. Tafarkin annabawa farkon abu da suke cewa u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bautawa koma bayansa. Saboda haka yan uwa, wannan ita ce alakar tauhidi da manhajin
magabata na kwarai. Saboda haka mafi girman abinda manhajin salafiyya yake wato kira a kansa ko yake ɗore a kansa, akwai tabbatar da tauhidi a mataki na farko, gabatar da shi akan kowane batu, sannan kuma tsoratar da mutane ga barin shirka da ma'abota shirka, da tsoratar da mutane ga barin bid'a da ma'abota bid'a. Abu na gaba wanda ambatansa zai amfanar, cewa lallai manhajin salafiyya yana ba da tauhidi ne kariya da ma'abota tauhidi. In dai mutum akan tafarki na salafiyya yake, to ko shakka babu zaka samu yana ba da tauhidi kariya, kuma yana ba da ma'abota tauhidi kariya. Wannan alaƙar tauhidi da manhajin salafiyya kenan. Alaƙar aƙida da manhajin salafiyya kuma shine, ita aƙida mun sani aƙida ana karantar da ita ko ana karantar ta hanyoyi mabambanta. Wasu na karantar aƙida ta hanyar ahlul kalam, ma'abota magana, mun gane ko, hanyar yan bid'a da hanyar mu'tazilawa, hanyar jahamiyya, hanyar mu'tazila, hanyar asha'ira da sauran waɗanda suka biyo su. Kamar yadda ana karanta ta hanyar mafalsafa, wasu da aka samu wato sun fi karkata a yayin da suke kokarin tabbatar da akida ko sai karantar akida, za ka samu sun fi karkata zuwa ga molanka, sun fi karkata wajen gabatar da tunaninsu akan nassi. Kamar yadda kuma ana karantar akida ta hanyar salafiyar hanya, wato hanyar magabata na kwarai. To saboda haka a wannan gurbi din, duk wanda ya karanci akida ta hanyar magabata na kwarai, ta salafiyar hanya, to shine wanda ya karanci aqida, ingantacciyar aqidar da za ta amfane shi duniya da lahira. Saboda haka alakar da take tsakanin almanhaju salafi da kuma al'aqidatu salafiyya alaka ce mai matukar karfi sosai da sosai. Shi yasa wanda suka busan menene manhajin salafiyya ba, za su su karanta aqidar, ko da sun karanta aqidar ahlus sunna wal jama'a, amma ba su karanta ta wato ba su karanta ta a manhajin salafiyya, wato ba su karanta ta a wajen malaman da suka san manhajin salafiyya ba. Za su karanta aqidar, amma kuma sai ga a ƙarshe suna karkata zuwa ga wasu abubuwa daban waɗanda suka yi nesa gabarin sunna, gabarin salafiyya. A dai takaice yan uwa, ita kanta aqida ta salafiyya da ake ta magana akan ta, ita ce aqidatu ahlus sunna wal jama'a, ita ce aqidar sahabbai, ita ce aqidar tabi'ai, ita ce aqidar jagororin addinin musulunci da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Saboda haka a takaice yan uwa, tauhidi shine tushe, aqida gamamman gini ne ko kuma cikakken gini ne wanda ya kewaye tauhidi. Shi kuma manhaji na salafiyya hanya ce ta fahimtar tauhidi din da aqida din, kuma da sanin salon da za a aiwatar da su ko kuma a tafiyar da su. To kun ga ko shakka babu a tsakanin su akwai alaka mai girman gaske. Akwai alaka mai girman gaske. A wannan gurbin kuma ko shakka babu yan uwa, rashin fahimtar wannan yana daga cikin dalilan da yasa wato ire-iren Malam Jamilu Waziri Dutsen Tanshi da abokansa suka yi nesa gabarin gaskiya da kuma tabarki na ma'abota gaskiya. Yana daga cikin dalilan da duk wanda ya karkata. Rashin fahimtar tauhidi, rashin fahimtar aqida ingantacciya, rashin fahimtar basalafan tabarki ko manhaji, ko kuma ƙoƙarin raba tsakanin tauhidi da aqida, ko raba tsakanin tauhidi da aqida da basalafan manhaji ko tafarkin annabta. Tunda matsala a ɗaya tana bayuwa zuwa ga matsala ga ɗan uwansa, to wannan shi yake nuna cewa idan za ka samu, wannan shi yake tabbatar da cewa idan wani yana da matsala akan manhajinsa, za ka samu idan ka bibi batun ya koma zuwa ga matsala akan aƙidarsa, idan ka bibi batun za ka samu matsalar ta koma zuwa ga asali na addininsa, wato asali na aƙidarsa wanda shine tauhidi. Yawa da wannan kenan ya zamto abu ne mai matuƙar muhimmanci
ko da wani ya zo yana ta ihu yana ta kira cewa shi makirayi ne zuwa ga tafarkin tauhidi ko makirayi ne zuwa ga tauhidi, to za a duba shin yana kira zuwa ga tauhidin a tafarkin annabta ko za a kira zuwa ga tauhidin a tafarkin annabta? Yana kira zuwa ga tauhidin ingantaccen tauhidi a bisa doron dalilai ingantattu? Shin mecece aƙidarsa irin ta ma'abota tauhidin ce ko kuma ta bambanta ko akwai matsala a cikinta, ko kuma tauhidin nasa ya tabbata, aƙidarsa ta tabbata, amma yana da matsala wajen manhajin karantar da tauhidin nasa, yana da matsala wajen manhajin karantar da aƙidar tasa da aiwatar da su a tsarin da ya kamata. Ya ɗauko wani tsari na 'yan baya ko tsari na 'yan bida wanda ya saba da tsarin magabata na ƙwarai wajen karantar da su. Kun ga duka waɗannan abubuwan la'akari ne, shi yasa kenan ba duk wani makirayi zuwa ga tauhidi bane za a yabe shi ko a ƙarfafe shi ko kuma a kewaye shi har sai in an san, ina nufin kewaye shi irin kewayewa ta gaba ɗayan nan, ƙarfafarsa irin ƙarfafarsa a game gaba ɗaya, ba tare da wato keɓance batun da ya kamata a ƙarfafe shi ba. Irin haka kuskure ne ko shakka babu. Ba laifi bane in ka ƙarfafe shi akan abin da kasancewa yana kansa na gaskiya, amma kuma wannan ba zai rufe idonka gabarin duba mecece aƙidarsa ba, wannan ba zai rufe idonka gabarin duba menene manhajinsa ba. Wannan duk ba zai rufe idonka gabarin wannan ba, domin daga lokacin da ka rufe idonka gabarin aƙidarsa, to lallai ka ɗauki tafarki na ɓata. Daga lokacin da ka rufe idonka gabarin manhajinsa, to ko shakka babu ka ɗauki hanyar nisantar manhajin annabta. Saboda haka ma'abota suna da haɗin kai, salafawa na gaskiya a galibi ihun mutum ko kuma wato ƙolan mutum da kuma tererensa ko yekuwarsa akan cewa shi makirayin tauhidi ne, wannan baya rinjayarsu ko wannan baya yaudararsu, har sai sun san menene asalin aƙidar mutum ko akan wani tafarki yake, ingantaccen aƙida yake da ita, shin tafarkinsa kubutacce ne ga barin bid'a da san zuciya ko kuma akan haka yake? To waɗannan duka abubuwan wato la'akari ne. A dai takaice 'yan uwa, wannan shine zai kai mu wato zuwa ga wato tunatarwa, wannan shine zai kai mu zuwa ga ɓangare na biyu, wato na uku kai shine tunatarwa ga Malam Jamilu Waziri Nutsantan shi da abokansa. Wannan abin da ya gabata na farko, abin da ya gabata gaba ɗaya tunatarwa ne gare su. Ya kamata su yi la'akari da abin da ya gabata, su yi la'akari da shi, su koma littattafan malamai, su koma littafin Allah, su koma sunan manzon Allah, su yi ƙoƙarin neman taimakon fahimtar magabata, wato fahimtar magabata wajen fahimtar su. Idan suka yi haka ko shakka babu wannan dambarwar da suke ciki wallahi za su yi nesa gabarinta. Wannan rashin daidaiton da yake tsakaninsu zai zo ƙarshe. To amma akwai wasu abubuwan la'akari da ya kamata a ce mun duba su a wannan gurbi ɗin. Wasu dalilai ne suka sa Malam Jamilu yake irin wannan taɓarar da yake yi, wato na ƙoƙarin ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ci mutuncin wancan. Menene dalili? Menene dalili? To ko shakka babu dalilai suna nan da yawa. Wataƙila wasu daga cikin 'yan uwa sun kawo waɗannan dalilan. To amma ko wasu dalilai kuma da ni na hanga wanda suna da tasiri mai matuƙar yawa. Dalili na farko, Malam Jamilu ya yi la'akari da yanda majalis na malamai suke sauyawa, ya lura da yanda wato ake haɗe majalis na malamai. Majalisun malamai da yawa an haɗe su, wannan haɗiyar kuma
galibi tana tasowa ne daga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko ɓangaren 'yan ƙungiya, musamman ma 'yan ƙungiyar Izala, a cikin Izala musamman 'yan Kaduna. Ko shakka babu duk malamin da ya taso yana tutiyar shi ba ɗan ƙungiya ba ne, ba ruwansa da ƙungiya da ƙungiyanci, shi ba ɗan Izala ba ne, a ƙarshe idan ya yi laushi sai ga kawai ƙungiyar Izala kawai ta haɗiye shi. Sai ga ƙungiyar Izala ta haɗiye shi haɗewa ta bai ɗaya. In ma ta haɗiye shi yana da ransa da shi da almajiransa, ko kuma in ma shi ya tsira ta zo ta haɗiye markazinsa ko kuma majalisinsa. Wannan shi ne abu na farko. Wannan su ne ɓangare na farko, ko kuma sururiyun, ‘yan sururiya, su zo su haɗe majalisin nasa domin su mu'amala da ‘yan bida'a ba wani sabon abu bane a wajensu. Domin dama ‘yan sururiya reshe ne na ikhwan, kuma galibinsu ‘yan maslaha ne, masu wasa da tunanin bayin Allah ne, masu wasa da mutane ne. Saboda haka idan sun zo kawai malami yana ta tutiyar ba ruwansa da ‘yan bida'a, ba ruwansa da mushrikai, ba ruwansa da kaza, ba ruwansa da siyasa, a ƙarshe za zo su haɗe markazinsa su abin nan. Wannan shine kusan dalili na farko. To wannan shine dalilin da yasa Malam Jamilu yake ta ƙoƙarin ya gani sai ya yage dutsen tanshi daga hannun waɗannan mutanen. To amma wata tambaya, shin hanyar da ya bi ingantacciyar hanya ce ta yage wannan majalisin daga hannunsu? Wannan darasi ne ko shakka babu mai zaman kansa, amma a takaice ba ingantacciyar hanya ba ce ta yage wannan majalisin daga hannunsu. Ingantacciyar hanya ta yage wannan majalisin da tabbatar da shi a hanyar da ta gabata shine ya duba ya ga wasu kurakurai wannan majalisi yake ɗore a kai na tauhidi, na aƙida, na manhaji, ya ga yana karantarwa ta Allah da manzansa, karantarwa a bisa tafarkin annabta. To ko shakka babu in da su haɗu su zagaye shi, kowa yana kawo masa wabka, kowa yana kawo masa rabka, kowa yana kawo masa damka, insha Allah sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi. Insha Allah ko shi kadai ne kowa ya gudu, sai Allah subhanahu wata'ala ya karfafe shi. Amma da wannan hayaniya, da wannan harigido, ba zai taba tsayaratar da wannan markazin ba zai taba tsayaratar da wannan majalisin ba. Karantarwa ta haƙiƙa a bisa tafarki na annabta shi ita ce abin da data tseratar da wannan markazin daga 'yan ƙungiya, daga wajen sururiya, daga wajen ikhwaniyawa. In yana karantarwa yana fahimtar, to shikenan kawai zai tsira. To wannan dalili shine dalili na farko da yasa yake ta wannan haukar, yake ta wannan abin din, domin ya ga ya tseratar da wannan majalisin daga hannun 'yan bid'a, daga hannun 'yan ƙungiya da kuma sururiyun. Yawa wannan kuma ba bakon al'amari bane. Idan mun duba za mu gani wasu da yawa daga cikin mutane ko shakka babu wallahi sun kasa tseratar da majalisunsu daga hannun 'yan ƙungiya, wanda majalisin ya ɗauki shekaru yana yaƙar ƙungiya da ƙungiyanci. Sun kasa tseratar da majalisin daga hannun sururiyun, wanda wannan majalisi ya ɗauki shekara da shekaru yana yaƙar su, da yawa daga cikinsu. Wannan dalilin ne yasa wani lokaci da ya gabata da Dr. Kabir Asgar ya zo yana magana akan ahlus sunna wal jama'a a Najeriya, ya zo yana magana akan yan uwa salafawa, yana ce musu yan madakila. Faɗin Dr. Kabir Asgar da salafawa yan madakila, wannan faɗin bai gabata a wannan majalisin ba tun daga farkonsa har ƙarshensa. Malam Muhammad Awal Adam Albanin Zaria, Allah jikansa da rahama, bai taɓa kiran salafawa ko ‘yan uwa salafawa da cewa su ‘yan madakila ba ne. Bal abin da muka iske shine yabansa ga wanda ake jingina salafawa da shi, Sheikh Rabi. Shi yasa a wancan lokacin ne wani rubutu mai suna illolin da magada majalisan malamai a Najeriya suke haifarwa. Dr. Kabir Asgar a matsayin misali, wanda a ciki
na ba da bayani wato wanda yake da tsayi sosai da sosai, wanda yanzu korowa wannan bayanin zai zama yana da wahala sosai da sosai. A dai takaice yan uwa, wannan dalilin shine yasa shi yake ta kokari sai ya ga ya kwaci wannan, ya kwato wannan majalisin daga hannun waɗannan bangarori guda biyu, yan kungiya da sururiya. Domin idan ka duba za gani majalisin Malam Muhammad Awwal Al-Albani, suriyun sun yi tasiri sosai da sosai. Sun yi tasiri sosai da sosai. Bal duk wanda suke jagorancin majalisin da ka samu masu risinawa ga jigajigan sururiya ne a Najeriya. To yana ya za ka yi da su? Bal duk abin da suke aiwatarwa a wannan wajen suna aiwatar da abin da waɗancan jigajigan suke ɗora su ne a kai, a galibi. Da kun ga wannan abin la'akari ne. Sannan abu na gaba daga cikin abubuwan la'akari, daga cikin dalilan da ya sa wannan shi Malam Jamilu Waziri Dutsen Tanshi yake ta duk wani abin da yake yi, shi ma ƙoƙarin fashin majalisin yake yi, ƙoƙarin fashin gwagwarmayar da aka yi a baya yake yi. Wannan kuma ba sabon al'amari bane shi ma, ba sabon al'amari bane shi ma. Ka ɗauki ita kanta Izala, ƙungiyar Izala. Ai da yawa daga cikin waɗanda suke jagoranta ta a yanzu galibi fashin tafiyar suka yi, ba da su tafiyar ta faro ba. Wannan ba abin mamaki bane dan ba ta faro da su ba saboda karancin shekarunsu, amma yanda suka zo suka yi kane a cikin tafiyar, suka maida ma'abota tafiyar na asali baya, kuma ba wai saboda manufa ta addini ba a galibi, saboda manufa ta ƙashin kansu. To da yawa ka gani su suka fi kowa wato suka fi kowa amfanar ƙungiyar a duniyance. Da irin wannan fashin al'amari ne wanda yake da sauƙi sosai da sosai, kamar faɗin Bahaushe ne, in ba za ka iya ba nuri. Yawa, saboda haka irin sauran ɗaliban ko almajiran Malam Dr. Idris Abdulaziz, wanda suna ganin ba za su iya ci gaba da irin gwagwarmayar da ya yi ba, ko kuma wata gwagwarmaya da take cikin wato da aka yi ƙoƙarin sanya mata riga irin rigar da ya sanya gwagwarmayarsa, to shikenan kawai wanda ya ga zai iya kawai sai ya zo kawai ya bi. A dai takaice yan uwa, shi ma ƙoƙarinsa a wannan gurbi din ko shakka babu bai wuce wato fashin wannan gwagwarmaya ba, ko sanya wa gwagwarmayarsa rigar wata gwagwarmaya da ta ɗauki shekaru tana a wanze. Yawa, to wannan kuma zai iya bayuwa zuwa ga akalla abubuwa guda biyu. Abu na farko, tabbatar da shi a matsayin almajirin Dr. Idris Abdulaziz, ko kuma kore shi a matsayin almajirin Dr. Idris Abdulaziz, tare da tabbatar da samuwar tasirin Dr. Idris Abdulaziz a kansa. To dama kuma wannan tabbataccen al'amari ne, mun gane ko, domin tasiri tasiri al'amari ne wanzazze. Zai iya yiwuwa kaga a kowace tafiya kaga an samu tasiri tsakanin tasirin malami ga ɗalibansa ga almajiransa, ko a samu tasirin almajirai ga malaminsu, ko a samu tasirin malami ga almajirinsa da tasirin almajiri ga ɗalibinsa, ko kuma a samu tasirin wani malami ga wani ɗalibi da ba ɗalibinsa ba. To ko shakka babu tasirin da shi Dr. Jamilu, ko in ce Malam Jamilu Waziri Dutsen Tanshi ya samu, zai iya yiwa ko ba zai fita daga ƙarƙashin waɗannan ɓangarori, waɗannan abubuwa guda hudu ba. Na ƙarshe shine tasirin wani malami ga wani ɗalibi da ba malaminsa bane, amma ya samu tasiri akan wannan ɗalibin ya tasirantu da wanda ba malaminsa ba. Yawa, to yana gefen zai iya yiwa kuma ya zo ya ci gaba da abin da wannan malamin yake yi, ya samu tasiri mai ƙarfi na wannan malamin a kansa, irin tasirin da wato almajiransa na kusa da shi ma ba samu ba. Saboda a cikin waccan makala da na rubuta
na yi bayanin cewa zai iya yiwa malami a cikin rayuwarsa ya yana da tasiri akan almajiransa, amma daga ranar da Allah ya karɓi ransa sai ya bayyana cewa tasirin wasu malamai a cikin ga almajiransa ya fi ƙarfi sama da tasirinsa ga almajiransa, sama da tasirinsa suna tare da shi ne kawai saboda wata maslaha wato ta rayuwa ko wata maslaha ta duniya. Saboda haka yan uwa, fashin majalisi al'amari ne wanda ya zama wato al'amari ne wanda ya zama tabbatacce, al'amari ne wanda ya zama abin da zai yi shi ma duka wannan kazar-kazar din da yake yi, wannan majalisin kawai yana so ya yi fashin sa ne, yana so ya kwace shi ne daga wajen waɗanda yake ganin lusarai ne ba za su iya tafi da shi a yanda ya taso ba. Saboda haka dama kuma shi kansa fashin majalisi ko kuma jagorantar majalisi na mutane guda biyu ne. Mutum na farko zakakurin ɗalibi wanda yake majalisin malami, na biyu zakakurin bako wanda bai majalisin malami ya zo a ƙarshe, shi zuwan ƙarshe ne amma saboda zakakurancinsa sannan kuma sai wato majalisin ya koma zuwa ga hannunsa. Kenan anan babu sharaɗin lazimta ko babu sharaɗin jimawa, mun gane ko? Ba sharaɗin jimawa. Akwai misalai da yawa wanda kawo su haka zai abun nan. To amma ba laifi bane idan zakakurin ɗalibin da ya zo ya karɓi jagorancin majalisi, wani majalisi akan alkhairi yake, mafi sharri shine a ce akan sharri yake. To ka gani in majalisin ya samu majalisin yana kan alkhairi zai kai shi zuwa ga sharri, ko kuma ya same shi akan dan wani alkhairi zai iya cire wannan alkhairin ya mai da shi zuwa ga sharri gaba daya. Mun gane ko? Yanzu fashin majalisi akwai misalai da yawa. Yan kwamiti ma suna fashin majalisi, yan boko suna fashin majalisi. Dan girmama wadda almajirai suke wa malami, su yan kwamiti sai su zo su dan kofar da shi malamin a sakamakon girmamawa da ake masa. Abubuwa suna nan da yawa sosai da sosai. Saboda haka yan uwa, abu na uku daga cikin dalilan da yasa wato shi wannan malam Jamilu Waziri yake ta wannan fagauniyar shine akwai ƙoƙarin tafiya akan tafarkin Dr. Idris Abdulaziz. Yawwa, to ko shakka babu al'amari ne wanda duk wanda ɗalibin ilimi ne, musamman basalafan ɗalibin ilimi wanda ya san hakikanin tafarki na sunna da ma'abotanta na gaskiya, ya san cewa tafarkinsa yana cike da kurakurai a ɓangarori da yawa sosai da sosai. Salo na da'awa, mun gane ko a ɓangaren salo na da'awa, sannan da ɓangaren wato shi kansa manhaji na da'awar kai tsaye, akwai wuraren da akwai mu'akhazat, wuraren da wato suke bukatan tsokaci ko suke bukatan a miƙar da su. Sannan abu na biyu, akwai kuma wasu batutuwa na aƙida da manhaji wanda wannan tafiyar ta yi nesa ga barinsu, balma take yaƙansu, wanda kuma haƙiƙanin tafarki ne kuma aƙidu ne na ma'abota suna da haɗin kai. Saboda haka a wannan gurbi din kore salansa ga barin salon dakta gaba ɗaya, to ko shakka babu wannan ko in ma rashin sanin salon dakta ne ko sanin dakta ne a tun asalinsa, ko kuma in ma rashin sanin salansa ko ba fahimci salansa ba. Amma in an fahimci salansa fahimta ta hakika, to ko shakka babu ba za a kore abin da shi wato malam Jamilu yake yi ba. Yawwa, kuma ko shakka babu ba abun mamaki bane idan aka ce idan a wannan gurbi idan aka ce ƙiyayyar da ake yi wa shi malam Jamilu Waziri Dutsen Tanshi tana da alaka da ƙiyayyar da ake wa Dr. Idris. Wannan ba abun mamaki bane, magana mafi
magana mafi inganci kenan, saboda wani dalili, saboda ai mafi girman abin da malaman sururiya da sauran malaman kungiya suka yi ta tuhumar Dr. Idris Abdulaziz akwai cin mutuncin malamai da tsigala kowane malami da samun sabani da kowane malami da cin naman malamai da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da yake yi. Tafarkin Dr. Idris Abdulaziz lalle wannan korewa ce wacce ba ta da tushe ko kaɗan. Korewa ce wacce ba ta da tushe ko kaɗan. Yawwa, tabbatar da alaƙar ko shakka babu tana da mahanga a balla akari. To shi ma wannan mahangar yake dubawa, yake danganta kansa da shi dokta ɗin. Wannan mahangar yake dubawa, yake danganta tafarkinsa da tafarkin dokta ɗin. Kuma wannan mahanga a balla akari ce a wajen waɗanda suke ƙiyayya da shi ko waɗanda suke sa'insa da shi. Yawa, kuma wannan mahanga ɗin ita ce mahangar da yake tuhumar sauran almajiran dokta a sakamakonta na cewa sun ƙi su tsaya su yi abin da dokta ya yi. To kaga shi kuma wannan fuskar kuskurensa a wannan gurbi ɗin, shin duk abin da dokta ya yi gaskiya ne a wajensa? In duk abin da dokta ya yi gaskiya ne a wajensa, to ya samu zane akan wannan gurbi ɗin. Kenan bai kamata ya lazimta musu duk abin da dokta ya yi ba, kuma duk abin da dokta ya yi bai zama wajibi a kansu su bi shi 100% ba, musamman ma abubuwan da ya yi na kuskure. To kenan in sun gane ya yi kuskure wajen maganarsa akan wane da wane da wane, idan ba su bi tafarkinsa ba su bi shi akan wannan kuskurensa ba, sai ya zamto sun munafurce shi kenan, sai ya zamto sun zama 'yan hasada kenan. To kun ga a wannan gurbin kuma shi Malam Jamilu wato shi ma ya zame. A dai takaice 'yan uwa, waɗannan su ne dalilai, ko wannan ita ce mahangar da nake ganin shi Malam Jamilu Waziri ya hanga yake ta duka waɗannan maganganun da yake yi akan waɗanda yake yi, kuma bai zama lallai duka ya zama wato ya dace a kansu ba, ko da bai zama lallai ya zama ya dace akan mafiya yawan abin da yake faɗa ba, amma kuma akwai guraben da ya dace. Yau akwai guraben da ya dace ko shakka babu, akwai guraben da ya dace kore, kuma wato akwai guraben da ya dace ko shakka babu. To a wannan gurbi din kawai shi tunatarwa ta gare shi da kuma duka abokansa da suke tare da shi, wato kawai ita ce su lazimci tafarki na gaskiya, ba wai tafarki na malaminsu da ya rayuwa Allah ji kansa ya rasu ba. Su duba shi ma tafarkin malamin nasu auna shi da tafarkin magabata na kwarai, a gurbin da ya dace su yi riko da shi, a gunda bai dace ba su yi watsi da shi. Abu na biyu, su yi haƙuri da biyayya wa Allah da manzansa da zaman lafiya, kuma su yi haƙuri da bin tafarkin magabata na kwarai. To idan suka yi wannan, ko shakka babu, duka wannan baƙwancin da suke ciki wallahi za su fita daga cikinsa. Baƙwancin shine abinda, wato rashin haƙurin baƙwancin shine abinda zai karya su a mataki na farko, har su koma zuwa ga wajen maƙiyan malaminsu ko kuma maƙiyan abinda malaminsu yake kai na gaskiya. Wato sai haƙuri da wannan baƙunta kuma su tafi akan gaskiya, ko da kuma ba su yi magana ba su gaba da karantarwa. Abu na gaba, yawa su shagalta da abin da ya zama shine na alkhairi, suka sani shine na alkhairi ga addininsu da rayuwarsu. To idan sun yi haka, ko shakka babu, insha Allah za su tsira a wannan duniya, kuma za su tsira wato a lahira. Amma in suka shagalta da abin da ba na dole ba, suka shagalta da abin da wato ɗoriya ne akan abin da ya zama na dole, kuma suka ƙarfafa shi, to ko shakka babu, babun mamaki bane ko da yaushe ka dinka samun su a cikin rikici, babun mamaki bane ko da yaushe ka dinka samun su a cikin wato hayaniya. To wannan kusan shine. Sai abu na gaba na ƙarshe wanda yana da matuƙar muhimmanci a wannan gurbi din. Da yawa daga cikin mutane suna ga kamar cewa shi wannan Malam Jamilu Waziri yana neman shahara ce.
ba za a kore wannan maganar gaba ɗaya ba, to amma kuma ba za a tabbatar da ita, ba ko da yaushe kamata a tabbatar da ita gaba ɗaya ba. Da yawa daga cikin mutane ko wanda suke ganin sun shahara suna tuhumar waɗanda ba su shahara ba a yayin da suke tabbatar da wata gaskiya su ce neman shahara suke yi, ko kuma a yayin da suke kokarin su tabbatar da wani ra'ayi daidai ne wannan ra'ayin ko wani tafarki daidai ne wannan ra'ayin ya dace da gaskiya ko bai dace da gaskiya ba, su ce neman shahara suke yi, alhali sun manta cewa su ma irin wannan tafarkin suka bi, irin wannan hanya suka hau, suka kai matakin shahara, daga bisani kuma suka zo suke warware kansu. Saboda haka ba ko da yaushe bane don wani malami ya zo ya jefi wani ɗalibi da cewa yana neman shahara ne da abin da yake ya zama shi wancan ɗalibin neman shaharar yake da gaske ba. Ba ko da yaushe bane mutumin da ya zo yake bayyana tafarkinsa yana neman shahara ne, ba ko da yaushe bane. Bal wannan hanya ce daga cikin hanyoyin dakusar da mutane ga barin isar da alkhairin da yake tare da su, da 'yan bid'a da san zuciya suka fi ƙwarewa a kai. Saboda haka a wannan gurbi din wala ba lallai ni abin ba wai lallai wannan bawan Allah shahara yake nema ba, ko ba lallai ire-irensa daga cikin ɗaliban ilimi wato shahara suke nema da abin da suke bayyanawa na gaskiya ba. Kai ka ce kawarjawan da suke bayyana aƙidunsu shahara suke nema? Wala ba shahara, galibinsu ba shahara suke nema ba, su suna tabbatar da abin da suka sani ne na gaskiya, abin da suke bautawa Allah da shi. Ko ka ce wa 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙur'ani zalla musamman na da, wanda suke zuwa a kasuwar ƙauye ko a cikin ƙauye su baza temple, su baza ƙur'ani, su kunna fitilar a ci falfal, ya rike ya ɗebo wasu takardu na ƙur'ani, ya ɗauko wani sashi na ƙur'ani yana yawo yana karantawa, bai damu da wane ya saurare shi ko an saurare shi ko ba a saurare shi ba. Ko kana tsammanin shahara suke nema? Tun a wancan lokacin ana wa'azi da speaker, tun a wancan lokacin ana wa'azi ana ɗaukar hoto, tun a wancan lokacin akwai kyamara. To amma aka za su yi ba speaker, ba generator aka ɗauka, ba lantarki aka kawo wajen ba, a fitila ce a ci falfar ko kuma irin wannan lantern din haka. Amma suna yi ba su damu da an taru ko ba a taru ba, ba su damu da su ce ni ne malam wani daga gari kaza ba, in suka yi suka rufe suka tafi shikenan, su dai har aransu suna jin sun isar da abin da yake kansu na addininsu. Saboda haka 'yan uwa su ci gaba da su yi hakuri, su ci gaba da yi wa 'yan uwansu adalci, suka yi wa almajiransu adalci. Shakka babu insha Allah za su dace, ko shakka babu za su tsira lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi. Wannan abubuwan lallai a ƙarshe ina kira zuwa ga shi Malam Jamilu da abokansa su yi ƙoƙari wajen fahimtar addini na gaskiya a bisa bayanan da suka gabata. Insha Allah za su amfanar da ɗimbin al'ummar da take ƙarƙashinsu, da su amfana da ɗimbin al'ummar da suke jagoranta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi a rayuwar ta duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka faɗa na daidai, abin da muka yi kuma na kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala